haba yanzu kai dan Allah duk yanda muke da kai in samun magadi a gidan nan yaran nan zo ce ka bani cash zan ma taransu ba ka ce mun ba za ka bani ba fi sabilillahi. So ki ga wannan situation da ana ciki. General market ne ba wai ya kai kada ni bane wannan tolosin ta siga ta kasin ki. Kuma ba ku diyan ga miki ba cash kin ga olon yanzu da zai kawo maman yabo a ba mu cash ba da shi zai. Wallahi kai yara ne da ni da iyali a gida na bari. General market ne kowa ma tana shiga cikin wannan yanayi. Kiyo sauni mana. Wallahi kun sassare ki wa. Master. General market ne muke sin ba mu. Muke baba ka zo da. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Kai kana arne kana an samu sallama. Munanya. Ba mu. Kai wuce ta kin yi sai ki sai ki zo kina fada ma mutane kansu. Tsaya. Wannan da kake gani yana sallah kawai Hausa ne daga can yazo shi yasa ka ji shi kamar baki ne ya karke shi amma musulmi kuma yake cin alade. Don't know why alade ba dai bane mu kare kan mu da musa Allah yana nabiyana kwadai mu ne yasa muna sai alade. Kai ni wani da lokacin da zan bata to ni dai bukata ne da Allah da ni wa yake da cash kuna da cash? Ba ta da cash. Ni ma na zo ban samu ba. Wannan ma yanzu tsohuwar nan ta zo babu cash gari ya si wuta. Ranar gardin ne kake ce warawai mace. Shi yasa na ce wanda arnanci ya yana kiran ka da mace. Baba kana ganin musiki Allah da tuni ya kasa wani yari. Foto. Allah yarinyan nan. In ka ƙara ce mu mace in ma yankan rago ma. Soke imana yanka alade ba na rago. Allah ni bukata ce da ni da Allah ka zo wannan arna yana samun baki. Yanzu dai ya kake so aiki. Saboda matsalan cash babu cash a gari. Kwana na 3 bai samu ba. Shi yasa na ɗauko matana na samu wanda yake da cash sai in bashi ta. Sa'atu laysal maqbulu kullu dhanbin. Kai yanzu akan kuɗi akan shaye-shaye sai ka ɗauko matarka ka bayar dan kai shaye-shaye. Ke so. Allah kana ganin mutuncinki. Kana ganin gemun nan. Akwai cash. Yanzu kai duk yadda muke da kai in saman ma aiki a gidan nan in zo in nemi cash ka bani ka hana ni amma saboda ka ga mace shine za ka ɗau kuɗin ka bayar fi sabilillahi. Kai tsohuwa lokacin da ya ganki ya manta ba ta da cash amma yana gani wannan sai ya tuna. Wai tsaya dan Allah me gida ne nake gani irin wannan. Really nigga? Ni ina matarka ka ɗauke ni ka bada ni akan 1-2? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aljannan ki a ƙarƙashin takalmi na yake. Aljanna ta a ƙarƙashin kai. Inna mujinta ne. Abin umarni ne ya baka. 1-2? Allah ina yake sai da wiwi nan kusa. Ana san kwana za ka gasa. Allah biya mutumin har ne. Zai aje maka shi. Ba zai miji komai ba.